Jami'an tsaro sun kewaye zauren majalisar dokokin jihar Bauchi bayan wani yunkuri na ƙona wurin inda ba a ci nasara ba. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Kafka, kuma ta na subscribe. Ga cikakkun labaran. Yunkuri mafi rinjayen mambobin majalisar dokokin jihar Bauchi na tsige kakakin Abubakar Suleiman ya gamu da cikas ranar Litinin yayin da jami'an tsaro suka kwace iko da zauren majalisar. Jaridar Punch ta rahoto cewa rikicin da ya balle a majalisar kan shugabancin ya ɗauki sabon salo bayan wasu baragurbi sun yi yunkurin ƙona zauren majalisar. A makon da ya gabata, mambobi 22 suka yi barazanar tsiga kakakin majalisar da dukkan wani mai riƙe da makami idan ba su yi marabis ba bayan kada ƙuri'ar rashin ƙwarin gwiwa kan jagororinsu. Leadership ta gano cewa wasu mutane da ba a san ko su waye ba waɗanda ake zargin masu tada wuta ne sun yi ƙoƙarin taɓa wani sashen ginin majalisar, amma tun kafin wutar ta kai ko'ina jami'an kashe gobara suka daƙile ta. Dalilin jami'an tsaro na kewaye majalisar, mai taimakawa gwamnan jihar Bauchi kan harkokin majalisa Sani Muhammad Bura a wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai a ranar Litinin ya ce jami'an sun kewaye majalisar ne don dakile yiwuwar karya doka da oda bayan abin da ya faru a daren ranar Lahadi. Yayin da aka tuntuɓi kakakin hukumar 'yan sandan reshen jihar Bauchi SP Ahmad Muhammad Wakil ya ƙi cewa komai game da lamarin. A wani labari kuma, wasu mayakan ISWAP da suka yi yunkurin kai hari Manguno sun kwashi kashinsu a hannun sojoji. Sojojin haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa na runduna ta 3 sun yi nasarar daƙile mummunan harin mayakan ISWAP a Borno. Masani kuma mai shari'i kan harkokin tsaro Zagazola Makama ya ce an kwashi fiye da awa ɗaya ana ɗaukan ba daɗi da 'yan ta'addan. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, ka kuma ku danna subscribe don samun sabon bidiyoyi da zarar mun ɗaura su.